A jiya mai girma gwamna na jihar Adamawa Honorable Ahmadu Umar Fintiri ya kaddamar da raba kayan tallafi kama daga shinkafa, masara da sauransu. Sai dai wasu na ganin cewa har zuwa yanzu haka da sauran rina a kaba. Kamar rabiyar dodorido aka yi wa al'umma. Ya za ka bayyana wa al'umma su fahimci irin rabiyar da kuka yi ma talakawa wannan shinkafa? To da farko ina so in gode wa Allah kuma mai girma gwamna barka da dawowa jihar Adamawa bayan hutun da ya je na sati biyu. Daga dawowan shi kaga ya fara kama aiki saboda ya dawo da kwana ɗaya ya je ya kaddamar da raba tallafi na kayan abinci da aka yi jima na mutane alkawari. Ina so mutane su gane wannan abun na da tsari, ba wai za a kawo abincin na a raba gaba ɗaya a lokaci guda bane. Wannan rabiyan za a yi har wata 6, so don haka wannan watan watakila za a raba shinkafa, wani wata a raba masara, wani wata a raba, so wannan abu ana yi ne har wata 6. So mutane kasu ɗauka za a kawo abin ne gaba ɗaya a lokaci guda a raba, ba haka tsarin take ba. Kamar yaya har wata 6 kaɗan za a dinga ba mutane, ko kuwa abincin ne tsabar yawan shi har sai ya kai wata 6 kafin a kammala? Ka san federal government tana sake abincin kaɗan, ba wai a take za ta sake ma kowace jiha ba. Yayin ta sake wannan na wannan watan, kaga dai mai gwamna ya kaddamar, kuma muna tsammanin insha Allah camomin kananan hukumomi za su je su kaddamar kananan hukumomin su, sannan za a yi da za a raba shi zuwa unguwanni wanda ta tafi har wurin zaɓe, wato polling unit. So yanda aka yi wannan tsarin shine, na farko federal government ba za ta turo kayayyaki nan gaba ɗaya ba, ta turo ne abinda ta turo shi za a raba yanzu. Kuma federal government ta riga ta faɗa da su da gwamnati sun yadda za a yi wannan tsari har wata 6. In baka manta ba, mai girma shugaban kasa ko lokaci da ya magana ya ce za a raba 8,800 shi ma ko na wata 6 ne wata, to irin wannan tsarin ne ake kai yanzu. So mutane kasu ɗauka ko cewa abincin za a kawo gaba ɗaya a take ne federal government ta kawo, ko kuma za ta kawo wanda za a ba mutane wai a lokaci guda, ba haka bane. Yana da tsari, wannan abin za a dinga ba da shi kaɗan a taɓa, wani wata a kawo. Don in ka ce za ka gaba ɗaya wa zai samu bai samu ba. Babu mamaki yanzu wanda za a raba yanzu ko suna da rabo a ciki, wanda za a kawo wani wata kai ka samu wataƙila wani wanda bai samu yana da rabo a ciki. So haka za a yi wannan abun har wata 6. Kuma ina so mutane duk lokacin da gwamnati ta ce maka ta ka abu za a baka kyauta, ku zama masu godiya ga Allah, saboda shi ubangiji shi yake ce da mutum, dan adam bai sai ce da kai ba. Don haka ko da garin nan gaba ɗaya za cika da abinci, kar ka sha maki ba zai iya samu ba. So Allah shi ke ce da mutane, na sha faɗan maganar nan. Amma gwamnati da mutane suna iyakacin kokarin su ta kawo tallafi. In ka duk wani abin tallafi ne, ba a ce an kawo don a ce da maka yiwa gaba ɗaya ba, ba a ce an kawo don a ce ka za a ci da kada talauci gaba ɗaya ba. A'a, ana baka tallafi ne, kai ma sai ka haɗa ka abin da kake da shi, ko kuma ba ce kawai don za ka maka abinci ka zo na kashe jikinka ba ka ce ba za ka je ka nema ba. So don haka lokacin da aka yi wannan abun, ai mun yi kuka, mun yi holo, mun ga federal government ta kawo tallafi a abinci. Yanda aka cire tallafi a mai, ya kamata a sa tallafi a abinci. Kuma federal government da iko Allah kuma ta ji sau da gwamnoni sun ji wannan magana kuma sun yi amfani da shi. So tunda an kawo maka tallafi, abinda ka samu sai ka gode. Bai kamata kullum idan gwamnati tana muna koshe mata ba. Allah ya ce idan ya baka ka gode mai sai kara maka, amma in ya kawo maka baka gode ba sai kawace, sai ma kwace abin da ya baka din. So don haka ina kira ga mutane duka mu kasance masu godiya ga Allah. Duk abin da muka samu mu gode wa Allah, mu gode wa gwamnati, mu gode wa shugaban kasa, mu tabbatar cewa kuma cawomi kananan hukumomi da suka yi mara su raba a kananan hukumomi su mu gode musu da kansu da sauransu, saboda na tabbatar da cewa cawomi kananan hukumomi sun yi niyya na kowane local government za su kwamiti wanda za a je a raba wannan kayayyakin. So don haka mu dinga masu godiya, mu kasance masu godiya Allah, ko masu mawa gwamnati fatan alheri. Shine yafi mana alheri, yafi mana abin da ko da yaushe. Honorable, ana gani kamar dama wai ba ku yi niyyar raba wannan abun ba, domin a sanarwar farko kamar sayarwa kuka ce za ku yi, da kuka ji korafe da kuma sauran jam'iyyun adawa suka yi ca a kanku na cewa musamman ma jam'iyyar APC ta ce gwamnatin su ne na sama ta bada wannan palliative, ba za ku iya sayarwa ba. Sai daga baya kuma kuka zo kuka ji kukan al'umma kuka ce a bada shi kyauta. Ba ku gani kamar yanzu duk abin da kuka faɗa ba za a amince da ku ba? A'a, ai abin mutane suna kar su jahilci abin kashi biyu ne. Duk ma'aikacin gwamnati ko ba gane ba, wanda za a kai a ministrin su, wannan ka za ka biya ne. Za ka bada 10,000, misalin ana sai da buhun shinkafa 25,000, za ka bada 10,000 ka dauki buhun shinkafa. Idan buhun shinkafa ana sayarwa 45,000, za ka bada 20,000 ka dauki buhun shinkafa. Misali yanzu 50 kg ko ba gane ba, in ana sayar da shi 45,000 a kasuwa, kai gwamnati ta baka rangome na 25,000, za ka 20,000 ka dauki 50 kg. 25 kg yana sai da shi a kasuwa 25,000, gwamnati ta biya maka 15,000, za ka bada 10,000 ka dauki 25 kg. So wannan ma'aikata haka aka musu. So wanda aka ce a bayar kyauta shine wanda za ka kawo al'umma, wanda ba su da aikin yi, wato ka gane ko, wanda ba su da karfi, na kasassu da tsoffi, da wanda suke da fama da marayu, ko ba gane ba, wanda za ka kai anguwanni, shine aka ce a ji a raba kyauta. Amma duk inda za ka kai ma'aikata
ko ba gane ba, wannan an ba ku tallafi ne, an biya muku rangwame. Ka gane abin da ke so, shi yasa aka ce abun ma'aikata da za a kai su za su biya ne su dauka, sannan inda za ka raba al'umma cin gari shi kuma kyauta ne. Idan ka duba za a iya cewa wadda zai isa hannun talakawar ma har zuwa yanzu akwai ayar tambaya a kai, domin tun daga rabiyar ku akwai wani hoto da ke yawo a shafukan sada zumunta wadda mai girma gwamna ya miƙa ma wani wadda ana gani kamar wannan ya fi ƙarfin talauci a rayuwarsa, amma kuma an miƙa masa buhu da nufin tallafi. Ba a gani kamar hannun hagu ne ya bayar, hannun hagu ya karɓa? In ka duba lokacin da aka ce maka za a flagging na abu, ai flagging aka ce maka, za ka ba kowa ma, ba za ka kira chairman na karamar hukuma ka ce mashi zo karba madadin karamar hukumar shi, za ka kira shugaban ma'aikata ka ce zo karba a madadin ma'aikatan shi, wannan flagging ne. Za ka kira shugaban nakasassu ka ce zo karba a madadin nakasassu. So wannan duk wanda ka ba a lokacin da ake ce maka ana flagging, wato ana kaddamarwa, ba laifi bane, kowa za ka yi kira ga kaddamar, tunda kaddamarwa ne ba an bashi bane. Kar ka sha maka iyakacin da aka bashi na shi ma wurin zai aje buhu, tunda kaddamar da aka yi. So don haka don kaga mai girma gwamnati ya kaddamar ya ba wani kan bai kamata maka zo kana hulu, tunda kaddamarwa ne. So kaddamarwa kuma za a iya ba kowa, za a iya ba chairman na labor, za a iya ba chairman na NUJ, za a iya ba chairman na disable, za a iya ba chairman na local government, za a iya ba na kowane shugabanni na jam'iyyu da sauransu. Ya kasance an yi wannan opening ceremony ne don a ba su duniya su ga cewa an fara bada wannan abu. Wasu na gani an yi wannan abun don a bawa talakawa, amma kamar jam'iyya da sauran stakeholder suna ga kamar kakansu ta yanke saƙa. Ana gani yanzu za a yi irin abun da aka taɓa yi a taki a baya, wadda aka fito aka yi ta korafin cewa jam'iyya ta ce ga kasonta, stakeholder sun ɗauki nasu, daga ƙarshe dai wasu ma da ake tunani za su samu abun ba su samu ba. Wace irin rabiya kake gani za a yi wannan abun ya iso gun waɗanda aka yi niyya domin su? In ka duba mai girma gwamnati daga kwamiti da yi, ka san babu maganar jam'iyya ciki. In ka ba magana shugabannin jam'iyya ciki, wannan kayan ya faɗa ba na jam'iyya bane, wannan kayan da aka kawo dan talakan jihar Adamawa su amfana, kuma shi yasa aka ce kayan nan za a kai har zuwa ward level, har zuwa wajen masu anguwanni, saboda ya kasance cewa lokacin da aka kawo wannan kayan duk wani mai anguwa ya san wane ne kasance, wa yake bukata, wa yake da marayu, waye bai da abin da zai ci an jima barantana gobe. Amma duk gidan da aka san suna da abinci enough, wanda suna da kudin sayan abinci, ba sa cikin wannan lissafi. So don haka wannan an ba masu karamin karfi ne, shi yasa mai girma gwamnati tashin kwamiti ya kawo mutane wanda kowane sakso an taba. So don haka babu maganar shugabannin jam'iyya ciki. So don haka wannan kayan ba maganar siyasa bane, wannan an kana da mai girma gwamnati yasa a kasance duk mutumin da ke jihar Adamawa kuma mai bukata ya kasance ya amfana da wannan abin da aka kawo. So don haka shi yasa na gaya maka mai girma gwamna saboda kokarin shi da kuma adalci irin nashi, in ka duba bai sa shugabannin jam'iyya na jam'iyyu a cikin wannan kwamiti da aka yi ba. Yace wannan abun ba na siyasa bane, kuma wannan abun na al'umma ne, don haka a je a tabbatar cewa kowa ya samu. Shi yasa ya kira ƙananan hukumomi, yace musu kowane chairman na karamar hukuma karkashin shugabancin algon, wato chairman na son, kowa ya koma karamar hukumar shi ya je ya tabbatar da cewa yayi kwamiti na stakeholders masu fada aji, a tabbatar cewa an raba kayan nan zuwa world level, a world level ma ayi kwamiti, a tabbatar cewa kayan nan ya tafi tun da polling unit, a tabbata kowa ya samu. Kuma na gaya muku wannan abun za a ci gaba da bayarwa ne har wata 6, kar ka zama wannan kai aka yi rabon ya kare, a'a. Kuma mutane su daina zargin cewa gwamna an kawo an bada trailer 50 ya ba abinda federal government ta bayar, abinda kayan da aka shi za a raba. So don haka mutane su daina yawan zargin gwamna da sauransu, zato zunubi ne ko ya kasance gaskiya ne. So don haka mu kasance masu tsabtacen zuciya, mu dinga ma shugabannin fatan alheri, kar kullun ka kasance kana ma shugaban mugun fata, saboda kullun in kai kalamai muga akan shugabanninka har abe je tafata akan shi to kai zaka wahala. Shi yasa kullun ke ga mutane akan shugabannin fadi alheri, in ko ba za ka bi ka bada shawara ta inda za a yi a kawo mutane sauki. Ka san mu kamar ni duk lokacin nake magana bana duba jam'iyya na kowa babu, ina magana ne ya za a yi jama'a su kawo su samu sauki. So don haka a kullun ka gaya mutane ko ka ba gwamnati shawara ta ina za a samu sauki. Kuma na sha faɗan maganan nan, kullun a raba mutane abinci ba shine damuwar mu ba, gwamnati ta zo ta yi nazari wannan matsala da ake fama da shi nan ta ina ne za a kawo solution din karbe. In ka duba duwa da muke fara saboda karin kuɗin mai da aka yi ne, idan yau gwamnati za ta zauna ta lura ta ce karin kuɗin mai da aka yi daga naira 100 da wani abu zuwa 600 da wani abu nan, ko da za ta rage ta mai 300 ne, still federal government za ta samu kuɗi. So kaga za a samu kayan sauki da abu zai fara sauka lokacin da ba ƙara kuɗin mai ba. Akwai da damu da shi da wani ne, saboda kowa na ya ce da kanshi, amma da federal government ta ƙara kuɗi ya kai 600 da wani abu, shi sa ka shiga wani yanayi. Ba a taɓa raba abinci ba sai lokacin da muka shiga pandemic na COVID-19. Daga lokacin ba dan Najeriya ba su ka bashi, amma ya kamata yanzu federal government ta sake duba wannan, ta sake review na batun magana wannan subsidy nan, ko da ta yi reversing kuɗin nan, ko da a mai da shi rabi na 300,
kaga mutane kaya zai sauka, amma yanda ake tafiyan nan na so tabbatar maka a Najeriya duk abin da ya haura zai waya sauko. Kuma Najeriya yanzu an samu kuɗi na fita hankali, wanda ya kamata federal government ta samu kuɗi ta yi plan mai da mai za ta yi don talaka ya samu sauƙi rayuwa. Amma in ka duba yanzu university namu yanzu yaran talaka suna fita daga makaranta saboda kuɗin da aka ƙara an ƙara 100% ba za a iya biya ba. So irin wannan abu ya kamata gwamnati ta zo ta yi nazari akai, bayan da za a dinga bari yaran talaka suna barin university. Me kake zama zami gobe? Insecurity kadai ma zo a ishe mu. So idan ka ce dan talaka ba zai karatu ba, me kake so gobe zama? So don haka muna kira ga federal government ta zo ta yi nazari, ba wa mutane abinci kullum ba shine solution din ba. Daga koya mutum daga ba mutum kifi, ka koya mishi ake kama kifin. Kuma yan Najeriya ba ragwage bane. Don Allah muna kira ga federal government ta sake duba ta yi review wannan abin subsidy din. A yi reversing wannan abin, ko da ba za ta koma kamar da ba dai, ko da rabi ta cire, kaga za a samu sauki rayuwa. Amma yanda ake tafiya da ake tafiya yanzu nan, ina son tabbatar maka babu wanda baya wayo Allah. Amma honorable, kana ga wannan abinci za a iya samun shi yadda ya kamata kuwa? Domin idan muka duba wasu jihohi kamar har gongoni ake musu awo. Ya kake ganin jihar Adamawa kuwa, anya talaka za su iya samun kamar buhu ko ma rabinsa kuwa? To ai kamar yadda na ga maka depend, kowa na da tsarin da yayi. Misali yanzu wannan abincin ba za a baka dan ka cire yunwa bane. Duk abin da aka ce maka tallafi fa an tallafa maka ne, ba wai za a solve problem naka bane 100%, ko kuma za a solve yunwan da kake fama da shi 100%. Ana baka ne na kafin wani lokaci kai ma ka tashi kai nazari ka humbasa ka ga me zaka iya yi. So duk mutumin da yake ga zai zauna ya ga cewa za a bashi buhu ko kuma rabin buhu, ina gana maka kan shi ƙarya. Depending yawan ku anguwan. Misali yanzu idan aka ce anguwan ku nan baku da yawan mutane, an baku kaga misali kamar a ce an baku buhu 3 ko buhu 10, kaga kuna iya raba ku ce kowa zai samu rabin buhu ko kuma buhu 1 ko kuma mudu 5 ko mudu 10. Amma idan aka kai mu misali buhu 10 a anguwan ku, ya kasance kuna da yawan mutane, masu mabukata suna da yawa, so ba mamaki kaga wani zai iya samu mudu 1, wani ba zai iya samu zai kai mudu ba. So wannan abun depend ne wani irin mutane ya yawan ku yake al'umma. Kuma ba za ka ce yau nan za ka ce saboda wani ward kaza suna da mutane kaza ba, za a ɗibi mutane kaza, za a ɗibi kayan mutane kaza, babu. In goma za a bada kowane ward, in 20 a sha shi za a bada kowane, amma depend za a raba ya yawan ku yake. So kaga wannan kuma ba laifin gwamnati bane, saboda in ka duba federal government ta tashi bada kaya ma da abun ta yi iri ɗaya ne. Bata ce saboda Kano ta fi Adama yawa ba a bata biliyan 10, a ba Adama biliyan 3, babu. Ta ce gaba daya biliyan 5. Kuma biliyan nan kamar da na sha faɗa kullum bashi ne, kuma a ciki ne aka ba su biliyan 2 cash, biliyan 3 ne abinci za su a dinga ba su gwamnoni kenan na jihohi. So kaga ai ba ce an yi don Kano ko Lagos da yawan mutane a ba su kuɗin su yafi na kowa ba. So haka za a yi wannan rabiyan a local government, haka za a yi a ward. So don haka abinda kuka samu a ward naku sai ku zo na ku yi nazari ya za ku amfana da shi, ya za ku raba. Su waye talakawa? Ai yanzu za ka yi kuce mu a wanda mu yanzu mu duba gidajen marayu guda nawa ne, a fara fitar nasu tukuna. Na kasassu nawa ne, a fara fitar nasu. So wa'inda da ba suke da ƙananan ƙarfi ba sa iya cefane na rana, so in ka fara consider nasu, so wa'inda in abun ko akan su ya kare kun yi abun a zuwa gani. Amma idan kowa ce dole sai ya samu, kai da zaka iya siya ba ruwanka da wannan, amma saboda kaga abin da aka ce maka kyauta ka ce dole sai an baka kanka adalci ba. So don haka wannan abin an kawo ne saboda nakasassu da waɗanda ba su iya ce da kansu, kuma da iyayen mu mata wanda suke fama da marayu, saboda su ya kamata fara consider first. Idan suka samu sannan sai a fara duba su waye masu kuma dan daidai da su ma za a consider nasu. Amma yau aka ce an kai wannan abu an gungu, kace a kai dole sai ka samu, ko ana ha mata a maza, to wurin ne problem yake. To a ƙarshe menene kiranka ga waɗanda aka ba wa wannan haƙƙi su raba da su yi shi tsakani da Allah? To wannan dai mai girma gwamna ya riga ya sauke nashi amana da aka ɗaura mishi, ya ɗaura kwamiti da aka ba su dama su raba wannan kayan, su tabbatar cewa wannan amana ne gwamna ya ba su. Kuma gwamna yana jira ya ga cewa ya samu report daga kowane ƙananan hukumomi ya aka raba wannan abu. Ina so ya samu report daga kowane ward ya aka raba wannan abu. Ina samu report daga kowane polling unit ya aka raba wannan abu. Don haka muna kira ga mutane su yi ma kansu adalci, a raba wannan abun lafiya, a ba kowa adalci, kowa ya samu wani abun da gurgudu. Kamar da na faɗa, wannan ba zai shi kowa ba, saboda yau ko da tirela 100 ka Adama ba zai shi mutane Adama ba, amma wannan abun tallafi ne, wanda ke da rabo zai samu, wanda bai da rabo kuma kare fushi. Babu mamaki gobe abin da ya samu zai fi abin da ya samu wanda suka samu yau. Don haka in ka ga baka samu yau ba, kar kai fushi. Ba mamaki wanda zai zo daga baya zaka fi samu wanda suka samu yau ma na kai fi nasu yawa. So don haka wannan abu duka rabo ne, duk wanda Allah ya tsaga rabon shi na cikin wannan abun zai samu. In Allah bai zaka samu ba a wannan watan, muna kira gare ka kar kai fushi. Ba mamaki next time Allah ya zabe ka cikin wanda za samu, wanda za a raba a nan gaba.